kuna da labarin eduru ba kamar ƙwarewar malamai a sauƙaƙe. Shin a shekarun da suka wuce a so nawa ku samu damar halartar horo domin ƙwarewa aikin ku na malamai? Na tabbata yawancin malamai za su iya kirgawa, amma yanzu ga dama ta samu. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta kawo wani tsari na musamman da ake kiran shi da eduru ba. Wannan ba horo ne na kara zuba ba, tsari ne da ya shafi duk malaman firamare ko kuma sakandare, ko a birni ko a karkara, ko a makarantar kuɗi ko a ta gwamnati. Tsari ne na zamani, abin da ake bukata kawai wayar ku ta hannu. Horon an tsara shi ne wato a matakin online, inda malamai daga firamare har sakandare za su samu ƙwarin gwiwa a bangaren koyarwa. Abubuwan da tsarin ke bayarwa sun hada da digital training na NITDA wato NITDA. Malamai za su samu shaidan horo da haɗin gwiwa da kamfanin Cisco. Sai kuma sauran darussa guda 5 masu sauƙi na amfani da fasahan zamani wato technology na wajen koyarwa. Amfani da hanyoyi na contextualization da open educational resources, har da amfani da wasanni na jan hankali don ilmantarwa da ake kirkira edutainment, sannan kuma da darasi akan tarbiyya da shauƙi na malami a yayin koyarwa, wato darasi na musamman akan teacher value, passion da commitment akan aikin malamai. Akwai tambayoyi da reflection da kowane darasi yake zuwa da su domin ƙarfafa fahimta. Babban abin ƙayatarwar shine community of practice, wani majalisi ne na musamman a Telegram wanda zai baka dama ka haɗu da sauran malamai, ka bada gudunmawa a faɗin ƙasar nan, kuma ka ƙirƙiri darussa naka da za ka yi amfani da su. Kai ma ka koyi sababbin salo daga wasu malamai daga ɓangaren ka. Na san za ku ce, to me zama a samu idan muka yi wannan horon? To daga cikin akwai damar samun gogewa a matsayinmu na malamai da kuma samun certificate of completion, wata shaidar kammalawa daga ma'aikatar ilimi ta tarayya, da goron kammalawa na kuɗi ga waɗanda suka kammala horon. A yanzu haka fiye da malamai 40,000 sun shiga portal ɗin Revamp. Wannan dama tana nan gare mu, gare ka, gare shi. Kar ka bari wannan abu ya wuce ka. Malamai, ku ɗauko waya ku ta hannu, ku danna link ɗin Revamp. Ka shirya, ka shiga, ka ƙware, Revamp na jiranka. Fatanmu ƙarfafa malamanmu domin samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu. Wannan saƙo ne ƙarƙashin jagorancin ƙaramar ministan ilimi wato Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad. Revamp ce gare ka, kana zaune cikin gidanka. Turu online iliminka daga kai har ɗan cikin gidanka.